أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نور قلوبنا بشعاع أنوار محبة الألوية، وأكمل لنا ديننا بالهداية الحيدرية، وأتم علينا نعمته بولاية المرتضوية، وجعلنا من المتمسكين بالعترة الفاطمية. اللهم صل على حبيبك وحقيقة نورك الأعظم ونبيك الأكرم أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في السماوات وفي الأراضين، مولانا حجة ابن الحسن المهدي، روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء، ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمه البصر أو هو أقرب، واللعن الدائم على من جعل الله لعنته عليهم من الآن إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ci gaba da bahasosin da muke yi a wannan kafa na bahasin mahadawiyya kenan, dangane da wazifa na ɗan shi'a a zamanin gaiba ɗin maulanmu sahibul asri wa zaman. A cikin wannan bahasin na wazifan ɗan shi'a ya kai mu zuwa ga bayani dangane da wazifa ta farko ga wanda yake jiran shi baqiyatullah ɗin kenan, wanda muka ce wazifa ta farko shine sanin wannan hujja ɗin na Allah wanda ya rage a doron ƙasa ɗin. Muka ce sanin shin nan shine zai ba mu dama ya kai mu ga sanin sauran wazifofin da suke a kanmu, kuma shi zai ba mu dama mu san mahimmancin shi wannan wanda muke jira ɗin, ba kawai mu ɗanka gaya a fatan baki cewa ba muna jiran imam ya sahibar zaman, ya imam mahdi da sauransu. Ka san shi ɗin, ka san matsayinsa da kuma wane ne shi, kamar yadda manzo da ahlul bait ma'ana ma'asumai suka zo suka gaya mana. To a cikin wannan wazifa ɗin muna magana ne dangane da fadila ta wanda yake jira, wani falala na wanda yake jiran shi wannan hujjan Allah ɗin da ya rage a doron ƙasa, inda muka yi tamassuki da ruwayan da muka samo shi daga kafi a cikin wanda Fudail ya naƙalto kenan daga Imam Sadiq salawatullahi alaihi, inda yake cewa sa'altu aba abdullah salawatullahi alaihi an ƙaulihi tabaraka wa ta'ala, faɗin Allah azza wa jal, bismillahir rahmanir rahim, yawma nad'u kulla unasin bi imamihim. A lokacin da Allah azza wa jalla yake faɗin cewa ranan da za mu kira dukkanin al'umma tare da imamunsu, ma'ana a kowane zamani za su fito tare da wa? Tare da imam ɗin wannan zamanin nasu ne. Ce me yake nufi wannan ayan yau mana du'u kulla unasin bi imamihi? Kowane zamani tare da imam za a fito. Sai imam yake cewa ya Fudail, i'rif imamak, fa innaka iza arafta imamaka lam yadurruka taqaddama hadha al-amru aw ta'akhkhar. Abin da ake bukata shine i'rif imamak, ka san wane ne imaminka, saboda idan ka san wannan imamin naka to ba zai cutar da kai ba, al'amarin ya yi gaggawa ko bai gaggawa ba, ma'ana ya yi gaggawa ko ya jinkirta,
da gaggawa da jinkiri ba zai cutar da kai ba dangane da al'amarin imaminka. Kawai abin da yake da mahimmanci gare ka shine menene ka san wane ne shi, ka san shaks ɗin shi, ka san kuma shaksiya ɗin shi. sai imam yake cewa ومن عرف إمامه ثم مات قبل أن يقوم صاحب هذا الأمر كان بمنزلة من كان قائدا في عسكره لا بل بمنزلة من قعد تحت لوائه. imam yake cewa to wanda ya san wannan imam din nasa sannan ya mutu kafin wafati ya riske shi, kafin kiyam ɗin ma'abocin wannan al'amarin shine kiyam ɗin, to zai kasance tare da shi imam ɗin ne, zai zama kamar yana tare da imam ɗin ne, bal zai zama yana tare da imam ɗin ne a cikin dukkan wannan ma'amuriya ɗin da zai zo ya yi. an gani abin da imam yake cewa kenan, cikasin imam ɗin kawai, ko da ya zama baka duniyan za ka dawo, tun da mun yi imani da raja'a da dukkan tafasil ɗin shi kamar yadda malaman aƙida suka kawo a cikin buhus na aƙida ɗin, insha Allah za a iya komawa a ji dangane da raja'a da sauransu. gani to wannan ruwaya ɗin yanayi mana me yana ta'ayinin wazifan wanda yake jiran imam zaman a lokacin da ya riski imam ɗin ko bai riska ba, ma'ana ko ka riska ko baka riska ba za ka kasance tare da imam ma daman kaya abin da imam ma'asum ya gaya maka, wanda natija ɗin sanin imam ɗin shin al'amarin ƙiyam ɗin akwai bada'a a ciki, kamar yadda muka sani cewa al'amarin ƙiyam ɗin imam Allah zai iya canzawa, saboda shi ke da komai a hannunsa, zai iya canzawa ya gaggauta ne ko bai gaggauta ba, da zaran ka san wannan imam ɗin shi kenan, wanda dama za mu zo za mu gani wanda addu'a yana ƙara matso mana da da lokacin zuhur ɗin ko ƙiyam ɗin mai wannan zamanin, sauran hujjan Allah a doron ƙasa. Za mu zo za mu yi maganan wannan insha Allah a nan gaba. Gani? To, wannan ruwayan kuma yana ƙare mana nuni ga cewa wanda ya san imam ɗin shi irin sanin da ma'asum ya ga, to fa zai kubuta daga waɗanda suke zuwa suke yin iddi'ai na cewa su ne wannan baqiyatullah ɗin nan, su ne wannan hujjan da ya rage na Allah a doron ƙasa, kuma zai kubuta daga waɗanda suke yin ta'ayin na lokacin bayyanan shi wannan hujjan na Allah a doron ƙasa. To, rashin sanin imam kenan me zai iya kai mu ga fadawa cikin halaka ko ruɗu na waɗannan masu da'awa ɗin cewa su ne wannan imam ɗin, inda za mu zo za mu gani a lokacin zuhur ɗin da ƙiyam ɗin imam akwai wasu alamomi wanda za mu iya riska. Duk da haka addu'a yana da gayan muhimmanci da kuma sanin shi wannan imam ɗin da ya rage a doron ƙasa. Gani? To a wasu gurare kuma sanin imam ɗin da gaiba ɗin shi imam ɗin, ma'ana sanin imam da gaiba ɗin imam ɗin, kamar yadda muka fara a bahasinmu na farko mun yi bayani ne akan mai sanin gaiba ɗin da kuma wasu daga cikin illoli waɗanda a imma ɗin ahlul bait alaihimussalam suka gaya mana
dangane da shi ita gaiba ɗin. To wanda ya san wannan gaiba ɗin da kuma ma'abocin gaiba ɗin, za mu gani daga cikin fadilan shi ne mene, akwai buɗi, zai samu buɗi a cikin al'amarinsa, a cikin rayuwarsa na yau da kullum, wanda duk da cewa ba shi ba ne asali. Abin da ake bukata na asali shine ga mai jiran imamul hujja jalallahu ta'ala farajahu sharif, shine a cikin al'amuran shi, a cikin mu'amalan shi a ga canji, a gani a ga cewa shi mai jiran imam ne na haƙiƙa, waƙi'iyya ɗin shi ta nuna cewa shi mai jiran imamun zaman ne, mana a cikin mu'amalansa a ga gaskiya, a ga riƙon amana, a ga akhlaq tayyib, shi ne mai muhimmanci. To wanda yake da wannan, to zai zama ya samu buɗi ta dalilin wannan jiran da yake yi wa sauran hujjan Allah a cikin doron ƙasa. An gani ko? To da wannan za mu ƙara yin tamassuki da wani ruwaya dangane da shi wannan maganan da muka yi yanzu a cikin littafin Bihar insha Allah. Inda Abu Basir ya tambaya Imam Sadiq salawatullahi alaihi, inda yake cewa qultu li abi abdullah, in ja Abu Basir kenan, yake cewa ji'iltu fidaka matal faraj, yaushe ne faraj, fansar rayuwa na gare ka, yaushe ne farajinku ahlul bait, yaushe ne qiyam din mai qiyam ɗinku zai kasance. sai imam yake cewa faƙala ya aba basir an ta mimman yuridu duniya, shin kana daga cikin waɗanda suke son duniya ne? Da farajin mu, sabida ana ci wannan haka yake, ruwayoyi sun zo sun gaya mana akan cewa a lokacin zuhur da ƙiyam ɗin imam, ƙasa za ta cika da adalci, kowa zai zama mawadaci, duka wayannan laza'is na duniya da sauransu, babu talaka, adalci, ba zalunci, haka da sauransu. Shin milakinka na farajin imam zaman shine saboda waɗannan abubuwan, ko saboda kasancewanka tare da hujjan Allah a cikin doron ƙasa? An gani? Wanda abin da yake da muhimmanci muke ƙara gaya a koda yaushe shine wannan takwa ɗin nan. An gani? Takwa shine yake da gayan muhimmanci. To amma wanda ya zama yana da wannan takwa ɗin nan, zai zama me? Zai zama ya samu buɗi a cikin al'amarin shi, kamar yadda Allah azza wa jalla yake cewa bismillahir rahmanir rahim, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makraja. Allah zai sanya mai me buɗi, saboda me? Saboda yayi takwa wa Allah azza wa jalla. To haka shi ma jiran imamu zaman, da wannan jiran Allah azza wa jalla zai sanya me? Zai sanya buɗi a cikin al'amarinka, wanda mene? Wanda wannan fa'ida ne. Abu mai mahimmanci shine mene? Shine takwa, da jin cewa kana so ka kasance tare da wannan hujja ɗin na Allah a cikin doron ƙasa. An gani? To sai imam sai yake cewa ya aba basir an ta man yuridu duniya, sai imam sai ci gaba da cewa man arafa hadal amr, duk wanda ya san wannan al'amarin gabaki ɗayan shi, ya san gaiba ɗin imam, kuma ya san imam ɗin, faqad furrija anhu bintizarihi, to Allah zai mai faraji da wannan intizar ɗin da yake yi na jiran
baqiyatullahi fis samawati wa fil ardin. Zai kasance ne, zai kasance ta dalilin wannan jiran da yake yi wa imamu zaman, Allah zai bashi mai zai mai buɗi da dukkan ma'anan buɗi, in ji imam ma'asum, kamar yadda Allah yake cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Saboda me? Saboda wannan takwa din da kai wa Allah, Allah sai ya kawo maka me? Sai ya kawo maka mafita, ya kawo maka buɗi, ya buɗa maka ta duk abin da kake bukata, in duniyan ma kake bukata. Ma'ana intizar din imam zaman da takwa, a ganka a gan cewa wannan mai jira ne na haƙiƙa, to zai kawo maka faraji, kamar yadda muka yi tamassuki da ayan da yake cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Wannan shi ma fadila ne ga wanda yake bukatan duniya, an gani. To yan uwana, a takaici sanin imam yana da gayin muhimmanci a rayuwarmu, musamman a cikin wannan lokacin da muke ciki, kamar yadda muka gaya ne, kuma nake ƙara maimaitawa akan cewa da zaran ka san imam, to zai zama kana a cikin natsuwa, wanda abin da yake da mahimmanci a wannan lokacin shine kowa ya san wane ne wannan imam ɗin da yake jira, ya san imam ɗin da kuma haƙƙin shi imam ɗin a wuyayenmu, an gani. Wanda insha Allah a zama na gaba za mu ci gaba da magana dangane da wazifa na mai yin jira ga imam zaman a takaice. اللهم كل وليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والأن أعداءهم أجمعين. Alamomi suna nuna mahadi zai zo da gaggawa. Ya ku dan uwa nawa, ramin da muke ta tonawa, mu ƙara kaimi da dagewa. Alamu suna nunawa, a kurkusa za mu cimma ruwa.